Alhamdulillah, kamar yadda ko da yaushe muke bayani dangane da muhimmanci da kuma amfanunnukan magungunan musulunci, so yau insha Allah za mu yi bayani akan amfanin zaitun. Zaitun ya zama very popular, ko kuma na ce ya zama sananne ta yadda ba musulmi ba bahaushe ba balarabe ba faranshe ba, kusan kowa musulmi da kirista ya san me ake nufi da zaitun da an yi magana. So babu bukatar yin shimfiɗa kamar yadda muka yi a baya. So akwai garin zaitun, akwai kuma ganyen zaitun, akwai man zaitun. Insha Allah waɗannan su ne waɗanda za mu tattauna a kai. Idan duk cutar da kake da shi, musamman na cikin jini wanda yake alaƙa da viral infection, in dai cuta ne wanda yake a cikin jini, cikin jininka yake, idan kai amfani da zaitun bi iznillah Allah zai baka lafiya. Musamman idan kana da matsalar hawan jini, abinda ake bukata shine ka samu ganyen zaitun ka tafasa kamar daidai lita 4 na ruwa, ka rika sha tsawon sati 2. Zallan ganyen zaitun ɗin da ka tafasa, ka je ka sake gwaji, kaga za ka samu jininka ya dawo either 120 ko kuma ƙasa da haka. Idan kana using da low number ko za a gan shi either 80 ko ƙasa da haka. Sannan idan kana da matsalar ciwon shuga, shi ma idan ka tafasa shi kana shan ƙaramin kofi ɗaya safe ɗaya yamma, bi iznillah na baka sati 2, ka je kaga za ka ga shugan ka ya hau koko ya sauka, za ga ya daidaita kamar yadda ake magana. Idan kana da ciwon koda, idan ka samu ganyen zaitun shi ma ka tafasa kana sha haka. Sannan idan za ka ƙara sai ka ƙara da man zaitun zalla, kana shan cokali 2 kafin ka karya, cokali 2 da yamma, bi iznillah duk yanda ciwon koda, iza kidney stone ko kidney infection gare ka, kowane irin nau'in kidney gare ka, Allah zai baka lafiya. Sannan idan kana da matsala na dangane da al'auranka, kowane irin cuta ne, musamman sanyi ga mata ko maza, idan mutum zai samu zaitun yana shan cokali 2 safe, cokali 2 yamma, a tafasa mashi garin afuwan a samu man ana sha, a tafasa mashi ganyen yana shan karamin kofi 1 safe 1 yamma, in Allah ya da, in dai abin sunan shi sanyi, Allah zai bashi lafiya. Dangane da bangaren gyaran jiki, musamman mata, idan zaki samu man zaitun ki hada da man hulba, bana tunanin zaki iya samun maganin da zai gyara maki jiki ko ya gyara maki nono sosai kamar wannan. Sannan duk wani cuta da kake da shi, kamar yadda muka yi bayani, in dai sunan shi viral infection, ba sai na ambata ba, iza, tari, kowane irin cuta ne cikin jininka, in dai ba Allah rubuta zaka mutu ba, ko either spleen, thymus, ko menene, ko typhoid, ko malaria, ko menene, idan zaka samu ganyen zaitun, insha Allahu Allah zai baka lafiya dangane da shi, ana sha. So ya kamata duk mutum ya samu wannan zaitun iza ganyen shi ko man shi yana sha. Zaka iya treatment da shi, zaka iya ba iyalinka su rika sha, musamman yara, domin kare kai daga cututtuka barkatai. Bi iznillah zaitun, idan zan ci gaba da bayani akan cututtukan da yake, tun daga ciwon shuga, ciwon tarin fuka, ciwon pneumonia, ciwon asma, kowane irin nau'in cuta suna da yawa sosai. Bi iznillah in zaka rika shan ganyen zaitun da safe, ka sha ganyen zaitun da yamma, bi iznillah Allah zai baka lafiya. Sannan uwa uba ka hada da oil din, ko kuma a rika tafasa ma gare shi ana tacewa kana sha, bi iznillah Allah zai baka lafiya dangane da zaitun, insha Allah.